أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. farko dai a karon kallon muna gode ma Allah shi ya cancanta gode masa mun gode masa kuma muna gode masa yadda yake kare ajininsa kuma kafofin labarai da suka je ka dauka wannan abu Afirka cibi ne suna cibi da sauransu mun gode maku yadda aka fito ma al'umma wani abin da al'umma suke jira a yi shi. Yaron na dan kabaran nan da yake cikin baki wanda ni na sha kama lafiyansa inda ya kwaso littattafai na maguzawa da kirista da mustashirkuna wanda kasashen jami'an turai suke izgiri daji ne shi zai tara kunzumin jahilai madishi littafi na karanta musu kuma ya faɗa magana yau gobe ka tada magana ba haka bai cika baki da kayan ke kasa wani kana ganin saka kayan da cika baki ka san da an kalbe shi ba sosai. An zauna kuma ya ji kunya nan duniya kenan akwai na lahira wallahi akwai na lahira shi da ya tuba littafin ba nasa ban bai san shi ba akwai kanin asan bannan ina da waɗannan littattafan ajisai da ake kwasowa wanda ana so a nuna wayewan kai malamai magabata su sun doko ajisi bai dace ba kuma zanajika ne su ba ruwansu da Kur'ani ba ruwansu da wani abu ka zo yaro kana ta karanta ba ka san me kake ba ana cika bari kana ta gabawa to ba yi ba yara kanana tun su sai ka zo ka ci ka bari ka sake dawo ka ci ka bari ka kasa kana gwarwar abin da kake wanda ke ka kuma ba da hankali ba ka san me kake yi ba to ka san ubangijin ka yana jiran ka in kana sama jin wasa ne wallahi ubangijin ka yana jiran ka kuma da yan wasa da suke ziga shi ko dan wansa da suke ziga shi a hadisi an gaishe fassara shi yadda hadisi ke mana economic topic Buhari zai kawo hadisi sai ba wa bashi fassara babin da Buhari ya sa ciki mana in ba na gira ba zai saurara waɗannan kasaman ba zai saurara waɗannan me kuke so ku ce da al'umma to amma kiran da muke yi karo ne doki doka annunsa a dubi Allah Kano muna zaman lafiya na ji wasu sun ce za su wallahi karo ne doka annunsa ba mu dai ba mu ce a doki doka annun ba mu yan kwamitin malamai doka hukuma ke doka annunsa ba sa wani ya doka annunsa ba amma kuma zan ma kashe a kotu mu malamin Kano zan ma shi a kotu muna neman haƙƙin da ya taba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zan nemi haƙƙin manzo Allah kanmu ba ruwan da namu amma haƙƙin manzo Allah da sahabbai da iyalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne mu haƙƙin sa inda mawakaci ne ijicen lahira da za saurare shi kuma muna gode ma gwamnati Kano da taimakon da tallafa mana ba mu dama da jami'an tsaro da suka tsere abun aka yi abun lafiya wannan shine nasararsu da zaman lafiya ba abin da malam ya kai fitinan aji ne abin da yake damu kasashe larabawa kina tun Algeria shi Albani ya zama da matasa Algeria gamsa da tun da aka gama gyarabawa da France ka rushe duk fitina ya faru da matasa da dauka bindiga tun wannan lokacin ne shi za ki sa shi mana da wannan ga Boko Haram an doke kuma abun soki ne ga abin da Allah ya yi yaron da ke cika baki cewa zai kashe mutane zai mai ka zai kashe Jafar ya mutu da kalmar la ilaha illallah wallahi duk makiyansa ya san Jafar ranar Juma'a a cikin sallar asuba ina cikin sujada aka harbe shi ina kalmar shahada muna sa rai Allah zai tosaya masa kai kuma ka doki bindiga bomb ka saka kanka ka fishi kanka ka mutu ai lasta wuyan haila markiya wanda ya kashe kansa zai zo ga ubangiji ka ci kana yaki ka gin baji lahira ba zaka kashe wani kana sautar da mutane ka da kun bindiganka bomb ka sa ka tafi ko ka mutu da gaske ko baka bomb da gaske dai bombun ka sa ka inda mun ga tabbata zaka je ga wa Allah ana fagen yaki malam
manzo Allah ya ce wani da yake ta fama da kashe arna manzo Allah ya ce dan wuta ne sabai suka yi mamaki ga wani mutum da yake bada gudunmuwa a ce dan jarumi daga baya ya kashe kansa ya ji ciwo kashe kansa manzo Allah ya ce ni annabi ne na ga maka wanda ya kashe kansa masa an zaba ga wannan shekau wanda yake cewa sun kashe Jafar ga abin da Allah ya masa sarkan masu sukuno ajini da masu taba ajinin Allah da suna kai kan daidai suke ba su koma kan manhajin gabata ba za su kashe mutane amma Allah kuma zai kashe su a nan duniya kuma ina raba kalabir mai sa Allah yana jira kowa wannan ajinin fa na Allah ne ka yi shi don ga aka tura manzo Allah kai kuma ba za a taba yin wannan ajinin ba sha bande manzo Allah ya kawo shi sallallahu alaihi wasallam kuma sahaban su ne sanin mu a cikin su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka fita sabai ka zama lafiya sai muna gode da gwamnatin Kano muna gode duk wanda ya bada jami'an tsaro muna gode masu kuma muna gode duk wanda ya bada gudunmuwa amma abin da muke so zaman lafiya a Kano mu ban kira wani ba mu gaice wani ba ya doki doka annunsa malaman Kano sun hada kansu ne don kar a taba annabi to mun gode ma Allah abin da Allah yi kuma wannan ranakun da muke ciki mu ya addu'a ne ba mu zaman lafiya a kasa mu malam mu ma shugabannin mu addu'a daga shugaban kasa har zuwa kasa ba tsinuwa za musu ba ba la'anin su za musu ba Allah ya masu riko su samu dama kawo zaman lafiya kasan kuma da su doki hanyar da za a samu zaman lafiya da arziki da matasa samu wannan duka kowa ya addu'a iyayenmu da manyanmu su tashi addu'a ficinan shan kwayan yaran da ficinan kitinafi da ficinan zubar da gini mu yi addu'a ne kawo mara zaman lafiya wannan damunan kuma Allah ya ba mu damuna mai albarka duk wanda kuma ke so ya kawo rashin zaman lafiya a kasan nan ko wanda suke zama yan kitinafi jindi ko boko haram ko masu zubar da gini billahi lazim ya Allah wannan kwanaki koma muna kuka a gare ka ya Allah kai ne kake da sunaye kyawawa kai ne mi incika mai duk wanda yake son rashin zaman lafiya ka samu a da kasan duniya baki da musulmi a nan biza ta arewa Allah kai maganin su Allah mun san shi ko ba mu san shi ba kai maganin su jami'an tsaron mu kuma wanda mun gode masu su ci gaba wannan abin da kuke Allah zai ba ku lada kuma daga shugaban kasa zuwa har kasa muna roƙo Allah ya taimake su Allah ya ba su kariyansa Allah ya sa gama lafiya amma jinin shine abin da za ta taimaka muna kira shugaban kasa zuwa in wadu musulmi kar wani aikin gwamnati ya rufe ido mutum ya bar ajininsa addini shine gatan duniya da lahira bam da wani gata su tsaya su rike ajinin su kowa ya kai shugaban kasa ne kowa ai ko gwamna ne menene karkare na ajininka ka kara ajininka ka rike ajininka shine gatan ka duniya da lahira mun gode ma Allah mun gode ma Allah mun gode ma kuma Africa TV da Sunna TV da suka taimaka wanda Wisal da sauransu muna maku addu'a dama kun zo ne ku fita da al'umma a cikin duhu kowa ya kama al'umma a cikin abubuwan da suke ciki na sunna Allah ya taimake ku mu wadannan in kan zakin shi'a da yaro ya tafi ya doke kwangila a cikin Iraq ya zo da wannan Iraq me suka yi barantana ka zo ka kama wannan akida wala Allah ya fi karfin ku wannan kwangilan ka ya hankuri ka gyara hankalinka ba za ka ci nasara ba wallahi ba za ka ci nasara ba